To fa ana wata ga wata, kamar da yadda muka sani cewa shugabannin ƙasarmu na Najeriya sun sa da amincewar auren jinsi, ma'ana namiji ya auri namiji, mace ta auri mace ba tare da doka ta yi aiki a kansu ba, inda suka amince da cewa namiji yana da dama da kuma ra'ayi wanda zai auri ɗan uwansa namiji ya je dance gurin sa su aure su kuma yi rayuwa ta aure a matsayin ma'aurata cikin kwanciyar hankali da nutsuwa a gidansu. Haka zalika bangare na mata su ma an ba su wannan yarjejeniya da kuma kariya cewa mace za ta iya auren mace yar uwarta mace a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ba tare da tsangwama ko cin mutunci ko tozarci ba. So kamar yadda kuka sani ana cin wannan juyin juya hali na wannan yarjejeniya da shugabannin ƙasar mu suka amince kuma suka sahale. An kama wasu 'yan mata guda biyu wanda suka kasance su ma sun yi aure na jinsin nan. Waɗannan 'yan matan sun kasance Husna da Hassana, inda Husna ita ce ta biya sadaki wa Hassana. Hassana ta karɓi sadaki naira 60,000 a matsayin cewa za ta kasance a matsayin matar Husna har zuwa ƙarshen rayuwarta. Wannan 'yan mata kamar da yadda kuke gani hutunsu a sama gashi nan sun kasance suna sumbata junansu cikin jin daɗi da kuma sha'awar juna, inda 'yan matan suke bayanin cewa su rayuwarsu ta mace da mace sun fi jin daɗi da samun gamsuwa da kwanciyar hankali akan su kasance suna tarayya da ɗa namiji. Sun amince da cewa za su kasance su rayuwa da junansu ta har abada, sannan kowace ta yi wa kowace alƙawarin cewa za ta rayu da 'yar uwarta ba tare da ta ci amanarta ba. To abinda ba mu ce kawai Allah ya kiyashe mu da aikata aikin da na sani.